suke fara trading a Binance da na farkon fara idan ka shigo za ka iske Binance ɗinka ta baka kamar haka, amma ba lallai bane ta baka kamar haka, saboda akwai wani stain da annan idan ka fara bude ta za ta nuna maka Binance Lite, nan za ka ta rubuta ma Binance Pro, sai ka yi kiliki akan Binance Pro saboda ta koma da kai Binance Pro. Bayan ka yi wannan, ka yi recharges da komi sai ka zo ne inda an sa feature. Idan za ka yi feature trading, idan a feature trading za ka yi, idan misali ta bude ta baka pages kamar haka, da zaran za ka yi ka karɓo signal daga group ko kuma ka ƙara dubu-duben ka fi da signal komi. Yanzu bari mu ɗauki misali da wani inda na bada signal. Kun gani nan ga na bada signal yawa KSM USDT, to wannan ma trading ya ba mu profit ma mun fita. To KSM USDT wannan yanzu sai in zo ni ma nan ga sama, nan ga inda wannan band na sama wannan, sai in rubuta KSM, ga ya fito KSM USD. Yanzu bayan KSM USD ya fito sai in koma cikin group ɗin haro ƙara in duba entry zone, aka ce 38 zuwa 39. to yanzu in duba in gani, sai in zo in duba ta in gani a nan sama, nan ga inda zan ga shot, sai in duba shot ina in gani zai bude. Yawa yanzu kun gani yana 38 ta abu na mu dore da hannun fita. Yanzu kun ga har ya kai 40, kenan kaga nan ga ana cikin profit, kawai ana cikin profit, ko mutum ya shiga loss na ma da shi, saboda ga hannun ma retracement take kokarin ta yanzu. Sai in koma saboda dai za mu yi an example na, sai aka ce 38 zuwa 39, sai aka ce target 39. to yanzu sai mu zo mu yi click akan nan take TP. ta za in kunna TP na, yanzu in taba wannan abun, inda taba wannan digon haka, kaga ya fito TP ina shine in duba a group an haro again dai an ce 39 ko, kawai sai in sa 39 in rubuta sauran abubuwan da aka rubuta baya. Sai in zo ne inda aka sa stop loss, kuma stop loss ga nan inda bari in yi apply ga kuma inda aka sa stop loss nan ga stop loss kun gani 36. sai in zo nan in sa 36 something dai in cike shi. To sai kuma average leverage shine anan 5 to 10x. sai in zo nan ga leverage ina nan nima gashi ga nan, sai in kiliki akan leverage, sai in jawo wannan in maida shi 5 ko to 10, ya danganta. Misali idan na shiga da dala 10 ina yin bar shi 10, in ka shiga da dala 5 kana aika bar shi 5, ya danganta dai da wannan shine risk management gaskiya. Ya danganta dai da abin da kai ne ka bar shi ma yana da kyau mutum ya tabbatar da abin da ya sa, amma ka zo ka zuge ka cika nan ga, to gaskiya zaka sha. Idan ana profit zaka samu profit, take risk ne gaskiya. Idan loss ya zo kun ba karamin loss za kai ba. Bayan na zaka na sassaita waɗannan abu, sai in duba in gani ya signal ɗin me aka ce ai long kenan. Tunda aka ce long, in na zo nan sai in duba ga long ga buy, sai yi kiliki akan buy ko long duk shine. Idan aka ce sell kuma sai yi kiliki akan sell ko kuma short. Wani zaka ta rubuta ma short, wani kuma zaka ta rubuta mai long. To duk dai wannan ta baka dai duka ɗaya ne, idan short idan long ina abin nan. Idan buy yana nufin long yana nufin buy, short yana nufin sell yana nufin short a Binance in kana trading. Bayan ka ciccike waɗannan abubuwan, yanzu me ya kamata a yi? Kawai sai ka yi kilikin. Bayan ka yi kilikin shine za ka ga sai ka duba nan position, za ka kawai ya fara kida maka profit ɗinka, ga kuɗinka yadda suke tafiya. Na ɗazu na ne in ga wani abu kuma wallahi ya shahi min. To yanzu bari in duba da zan ga wani coins, ban yi analysis da safe ba, wani riga da mun yi trading wancan, wani inda akwai yadda damu profit sai mu shiga. Bari ya bada a takaice dai yancin shine kawai haka ne ake placing order. Sai waɗannan su MA moving average, EMA Bollinger Band, wannan duka abubuwa ne na analysis na signal wanda muka yi bidiyon su
wanda muka bidiyon su a wancan lokaci. Nan ma dai sai godiya. Bari mu gani, ina so in samu wani coins ko kakana yake in dan gwada practically, shi practically. Da zan samu coins wanda yana kan ɗan tashi kakane. Gaskiya shiga kasuwa haka brief ba zai haɗa mai ido ba, in dai ba mutum already yayi analysis ɗinsa ba, ya shirya komai da komai. Saboda duk coins ɗin a sheet suke, down ne. To a wannan ma wani advantage ne yadda za a ka nemo coins, inda dukkanin za ka iya ka nemi coins inda kake son ka yi trading da shi. Nan zai baka dama ka samu coins ɗin. Yawwa, yanzu kun gani, bari mu shiga kasuwa a nan wannan MTL USD. To ya za a yi yanzu? Bari mu gani MTL USD. To MTL USD ga shi nan na ce muku, idan kana son ka shiga da daidai amount inda kake sai ka rubuta, ko kuma ka iya jan wanga abu. Idan ka ga baka iya seta balance da wannan abu da nake sha, to kawai ka rubuta. Ni zan zuge shi daga kawai zan shiga. Yanzu bari in dubo in ce zan yi taking profit ina, zan sa in ya kai 1.52, stop loss 1.49. to bari ku gani 1.52 na ce ko 1.52, shi kuma na ce nan 1.49. ta yanzu kawai me ya rage yi kilikin akan buy low. How will you like wannan kawai caution ga yi gaba da shi. To kun ga abin da nake so in gwada muku da zai na manta, akwai doshi zaka mai da akan market in kana son ka shiga kasuwa kai sai kun ga ta tana min wani kidaye nan ga zaka cire limit ka mai da market, sai mai da shi akan market. Bayan na mai da shi akan market kawai sai in zuge. Yawwa, ina ga muka ce 1.52 sai in sa 1.49 ko haka ne nace stop loss ina. Yanzu kawai sai in yi kiliki akan buy. Yanzu kun ga ɗazu a nan ta zo ta tsaya tana min wani lisai, amma yanzu kun ga ba da position ne. Ina duba yanzu zan gani shin ina cikin profit ko kuma ina cikin loss. Yanzu kun gani already gashi muna ta fara badawa. To kun gani yadda ake yin analysis. A wancan bidiyon da na saka muku, idan kuka lura a nan da kun duba wannan bidiyon za ku gane dalilin da yasa muka shiga na yi place on order a nan ga. Tabbas a wancan bidiyon na muku bayani abin da yasa ake shiga, kuma za ku tabbatar da cewa dalilin da yasa na shiga idan kun kalli wancan bidiyon da kyau, kuma za ku ga mun samu profit. Nagode.